saniyar rabbu qurrata aini nabi ismul makiya asalin rashada judul juda a gaida faidul bidaya rawanin sarauta muniral wajhi zara najmus sirayya wa kifayatul arsh ba'ul bahar dahiratul bariya muzube mu gaisar da masu fada da fadar ma'aiki munira muzube mu gaisar da yar da take iya yi wa abban tahira muzube mu gaisar da yar da akanta akai wa manzo bishara muzube ga me cewa Allah al'ummar ma'aiki su tsira lale da mai wanke kayan annabi tana yar budurwa lale da mai wanke annabi na da batuli Allah rabawa lale da fokal muqamatu fi zamana cikin girma kowa lale batulin rida salamu alayki babbar gwanata Beat Gatana Record. Allahu akbar batula boka yana kora kunci ku an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu komai Allahu akbar batula boka yana kora kunci ku an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu komai yar manzon Allah nana inda duniya za su gina kan ba zai taɓan zuciya ba ni ba alimin zarra an ka faɗa ni da san ku ba wai anan ba duka abin da zan so faɗa shari'a ba ta bar ni in ambata ba kuma gashi ɗauki nake nema ban san gawa za na je ba yau ya zaman duniya maganar ciki ta fito sai mu farga alafu na zo bara mu takabbir jalla kai mun katanga rabutun da ka san da mu da magautan zara mun sha ta tunga ka isar warai na buwaye kar suka ta sanya na waiga rarrafe ga yaro yake ko kwa ya zo wa bawa a zuba da zubar hawaye take ba a buɗe taskar nasifa mai jimurin zuwa za ya je na zince ni fadar latifa wanda ya ni na yi kuskure ta ya saka ni in je na tuba Allahu akbar bakar manzon Allah na batutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu salamu alaiki kofar da annabi ke bi dan ya gana salamu alaiki ɗakin da annabi ke bacci ya kwana salamu alaiki ni'imar da babu dare kuma babu rana salamu alaiki ainul kitazar maluku yar ku samu salamu alaiki yardar jiyar Allah ki buɗe kofa salamu alaiki mai matsayin da ta zarce dan fahaba salamu alaiki mai tafiya ya ma'aiki sarfa sarfa salamu alaiki fatayil buluz da ke iya canza sufa na naki dubu baiwar ki wacce ta bara ya dinga baki na naki kalli girman ki ba wace yana take gaban ki zara ki zara jasadin hijabi in mutu a gaban ki dan subulis salami aboki abu kasimi Allahu akbar majallan Allah na kullum salati muke wa ma'aiki ba dare babu rana ba dan da aljanna ba dan lada ba so ne da gauna in ba salatin ba ya zangan ni gidan ku jikar amina in tsara zancen da ya fi tunani na ya zarce sabina a cikin kulawar ku jikoki muka zo ga wannan mataki muka kyala kowa uwa da uba ƴaƴa bare ko aboki muka ce wa maula ya ga mu gaban ka kai mu gun yar ma'aiki ita ce muradin mu a gidan ku muke bukatar masauki ko ka kai mu me za mu ce mata tunda dukan mu mun zo da rauni har yau fargabar ambatan da muke wani gun na yin tunaye amma ka je na zai je ya dawo kasar mu hadiyanci ake yi wani gun idan mun kaje da kafar mu muke gujewa mu buya Allahu akbar bakar lanzan Allah na batutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu wanda ya bar wa shi'a Ali ya san da Husaini shine a baya
wallahi sai rabbi ya fi daga mu saboda kuwar makiya. Ba wa'azi nake ba amma babu ta inda zan zaɓi ƙarya, bayan gaskiya ta fito kuma in kallata in juya baya. Wasu kafirai ne suna bautar gunki muna ji da kallo, wani zuciyarsa ya baba yahude masu wasa da kwallo. Wa irin waɗannan su ne za su fito suna yin haƙiro, wanda duk ya ce a halin manzon Allah su maida shi dolo. Daga mun fito zara sai ta tare mu ta ce da mu babu komai, duk abin da za su faɗa muku ku yi shiru ku koma furamai. Amma ku tsirar da ranku idan suka fara zare makamai, hadar idan ta fashe Allah zai nuna ya fi su komai. Allahu akbar bakar manzon Allah. Wata guguwa ce take tashi a cikin ƙasan zuciyata, kuma gashi ni banda kowa na rasa wanda zai bani gata. Wani yar nake ji kamar an zuƙe jinin da ke jijiya ta batula cikin bugun zuciyata, numfashi yana bani rata. Mabaruka ku ne da mulki ku ne masu kaiwa ku kawo, masa duka bana da hukun wanda ya bar ku zai je ya dawo. Mabaruka sarkin sarauta yau karar hijabi na kawo, dan sun katange da faɗi makeka ce gyaɗa ce da bawo. Wanda ya yi kira za ku ji shi, wanda ya je ku mai za ku bayar. Jasadin da baya da ruhi in kika so abun za ki tayar. Inda duniya jahilai ne kin isa ke guda ta ki koyar, sabon ku ne sa da kiki fuskanta kwakwalwar ku juyar. Allahu akbar bakar manzon Allah. Na ba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu. Wani ya ce yayi mafarki da ni a cikin raudar ku ummata, a shabbakin mahaifinki wanda yake sassaita waƙata. Wata sako ko ta kawo ta ce kin bata ta bani kanwata, maganar ta tana jigatar da ni ta jiga ta waje kasidata. Abinda ya faru ya faru faɗi makarki bari a ture ni, da dai da faɗi da makar na yau na san ke zaki kare ni. Da yarinta nake saka kalmomin ki su zo su ruɗa ni, wanda ya ji ni in koya ganna abun canza ya raina ni. Ban san me zan faɗa ba batole da kanki ki caza ruhin su, dan ni ban da ruhi kawai jasadi ne sai bukatar su. Ki mamaye lafazi na ki tusa yaban ajini da hantar su, ki sa kudura ta buɗe zarin duka har sai ransu ya gamsu. Allahu akbar bakar manzon Allah. Allahu akbar batula yau da kake ake kulla girma, bana tunanin akwai wani ɗan da ya gane kuwar azima. Kowa ka kalla rakwasi ya zo hatta makawo da kurma, zainul ibada ta fauƙal ƙauye ƙauye ummul a'imma. Allah da yayi duniya aka ce an ba ku bayin ku nemo, haka ma da yayi lahira aka ce ranar sarautar ki ummu. Inda wuƙa za ki sa ki caccake jijiyoyin wuyanmu, haƙƙin ki ma ba a biya ki ba sai an je gurin an rahimu. Na ji zara domin ku ne makiyaya masu ke ƴanta kura, a cikin isar taki har da barewa shugaba ya yi hira. Kuma ma akwai raƙuman da kuka yi masa sulhu ya azzabura, ki ji zantukan aljanu ki ji na muke wa bayin ki gyara. Allahu akbar bakar manzon Allah. Na ba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu. Uzuri ake yi wa wanda ya zauta a san ku so ne ya jawo, duk da a yanzu mai ambatan ku da gaske ake wa kallon a jawo. Tafiyar makanta nake komai da rika da ke zana kawo, mafuza ko na yi nisa dolan dole ma zana dawo ki ji ni. Da ana rantsuwa da wani Allah kina ji azima, da zana rantse da sawun takalmin kiyama a suma. Fa'ul fito hatu ko na ji Allah ya kuwa ce wa girma, a cikin isar ta ki san iya kan iya sanya bawa ya suma. Roƙon da zanya ga zara shi ne ki yafe wa kowa, ilimin mu baya da rana sai wanda kin kai wa baiwa. Haka duniya za ta tashi ba a gane ke ce nubuwa, na ke bukata da mashi kina nake yi a gawa. Da a baya can na yi kuri zan kara haƙƙin batula, amma a yau babu dama
kunci sai dai mu bawala wa Allah. An cusa kyamar maroyin yan wanmu wajen jamila. Allahu akbar batula, ko yana kora kunci ko an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu. Allahu akbar batula, ko yana kora kunci ko an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu komai.